ummadan Allah ki bani sirrin kauna Sayyida Nana Batula jagora ce ummadan Allah ki ba mu sirrin kauna. Ya Sayyida Nana Batula jagora ce ummadan Allah ki bani sirrin kauna. Sayyida Nana Batula jagora ce ummadan Allah ki bani sirrin kauna. Ya Zuljalali Allah sarki buwaye mai yin kyauta, ka ƙara ban iko dan baitukan ga nanata gurin shahidar nan Zara sansanin waƙata, ka bani damar ka dan Sayyidi Ali ya angwanta in ba su mamaki. Sayyida Nana Batula jagora ce ummadan Allah ki bani sirrin kauna. Salatika Allah gunda mai cikar aikin nan, mai sa gudu nura ba dan da shi ba da ba ma nan, da alihi Allah sarshin rafa'u ƙarshe kenan, taɓa su jan aiki